أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillah za mu ci gaba da yi muku bayani a tashar mu ta Magani Media TV da take kawo al'amura da suke da alaka da magani da cututtuka da yadda ake karya sihiri da sauransu. To yau kamar yadda muka yi muku alkawari a wani bidiyo muka ce za mu kawo muku magungunan mu wanda suke a zahiri wanda mu ne muke buga su da yarda Allah, wanda suke da alaka da maganar sanyi da karya sihiri da magunguna da suke da alaka da ainihin sikila da sauran abubuwa da yake da alaka da sanyi ko pneumonia da sauransu. Yanzu wannan maganin da kuke gani wannan shine wanda ne bayani a bidiyon baya muke cewa shine na 5 liter na karya sihiri hallis sihir. Mun sa masa suna hallis sihir, watan maganin da yake warware sihiri ko da sihiri ya yi shekaru a wajenka. Gashi nan yadda yake 5 liter ne kamar yadda kuke gani. Wannan magani ko da an ma samu ko sihiri ko a ce misali ko masu amfani da kambun baka ko misali a ce an turo maka abinda ake ce mai irsal hatif kamar ture na aljanu, insha Allah wannan baka da matsala zai warware. Sunansa hallis sihir. Sannan bayan haka kamar yadda kuke gani akwai maganinmu wanda shi kuma muna kiran shi bakuru shayaɗin. Gashi nan bakuru shayaɗin gashi nan kamar yadda yake a hannuna. Shi kuma kamar yadda mutane sukan tambaya ya kamata duk maganin da aka yi a yi bayaninsa. Wancan na 5 liter din nan wanda muke kira hallis sihir naira 5,000 ne lita 5. Sannan shansa ake haya kare. Shi kuma wannan turare ake yi. Za a samu hantiti. Hantiti kala biyu ne, akwai na gari akwai kuma wanda yake kura-kura. Duk wanda aka samu sai a cakuɗa da guda ɗaya daga ciki sai a ci gaba da yin turare. Za a samu kasuwa, budin kasuwa da kuma al'amura na kamar farin jinin mutum zai dawo ko da an mai sihiri ya samu bakin jini, kwastoma da sun gudu za su dawo da yadda Allah. Sannan kuma wannan idan misali mayu sun tasa mutum gaba yana ta mafarke marasa kyau, insha Allah wannan maganin yana amfani matuƙa da gaske. Shi kuma kudinsa naira 2,500 abinda ake sai da shi kenan. Bayan wannan muna da na sanyi. Shi kuma wannan na sanyi din gashi kamar yadda za mu nuna muku Allah yarda. Na sanyi gashi. Shi na sanyin nan yakan zo a galam kamar yadda wannan ya zo a 5 liter yakan zo a galam. Misali wannan kudinsa naira 2,000 ne ake fansar da shi, kuma a dozin din nan a pieces guda 12 ne, ma'ana pieces guda 12 ya zama dozin kenan. Saboda haka wannan yana maganin sanyi kowane iri ne. Ko kana da kuraje wanda suke damun mutum ka ga duk misali huska ko wasu gurare sun yi kuraje, in dai na sanyi ne kurjin ba na wani matsalar fata ba, to insha Allah in dai kai amfani da wannan zai zama tarihi. Jama'a bayan wannan kuma akwai magungunan da ba mu riga mun buga su ba, bayan mun buga sun kare. Kamar misali magani da yake da alaka da kamar cizon maciji. Wannan maganin idan maciji ya cije ka ko kuma kunama ko wani makamancin wannan, ga nan kamar da zan dan afa shi ga yanda garinsa yake. Mun sanya shi a roba ne haka dai dan dai ajiya, saboda mewa lokacin da mutum zai karba ba haka zai same shi ba, mun inganta shi mun sa shi a sabuwar roba da sauransu. Idan aka yi mutum misali ko wajen cin abinci taro aka sa mai guba ko kuma maciji ya sari mutum ko kunama ko na makamancin wannan, to insha Allah in yi amfani da wannan shi ma kuma wannan zai zama tarihi insha Allah. Sannan bayan haka muna ba da maganin haihuwa da yadda Allah, matukar mace tana yin al'ada, ma'ana al'ada su ta mata tana yi, to insha Allah idan aka ba ta wannan maganin insha Allah za ta haihu. Jama'a sunana Muhammad Awal Abdullahi kamar yadda aka sani, wanda aka fi sani da mai nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata 8 na dare, ranar Asabar muna maimaita ranar Asabar karfe 3 na yamma. Assalamu alaikum jama'a, muna yi muku fatan alkhairi.